annabi ba Allah to Allah ya salati gurgurdan darajar annabi a wurinsa da wannan salati ba fi ta ko wannan salati Allah ya salati gurgurdan darajar annabi a wurinsa amma ba'du shi ce bayan abin da ya gabata nayi bismillah nayi salati ga annabi da sauran annabawa da mursalai da halaye فإني أهني نفسي وإهواني وجميع المسلمين المشارق الأرض ومغاربها بهذه المناسبة أستقبلت بربي الأول شهر اليمن والهيرات وتربير أول وتعليل البركة وتعليل أيوك سكر واتكي أهلا بشهر المولدي شهر الأولى وسؤددي شهر النبي أحمدي شهر ربي الأولي أهلا بالليل إثنى عشر فيه ويومه أذر ودي بذلك سهر ونوره بك الألي أهلا بيوم الإيد ما مثله من إيدي قد هلت المولودي فيه محل زحلي أهلا بشهر المولدي لا ليه ده أنا موتى أنا هاي هو النبي شنو ربيع الأول شهر الأولى وسؤددي وتعنينا أرفقا بشوق بانتي شهر النبي أحمدي وتعنينا أرفقا بأنبو أحمد شهر الربيع الأول وتعنينا ربيع الأول أهلا بليل 12 لا ليل ده رمو مشاهدين ربيع الأول فيه ويومه أدر ده ونرانا تربيع الأول ده ونبك ويومه الأدر ده رانا صوتتك من حسكي ودي بذلك سهر لكن ونلو قتن سهور لو قتن ده بيابا أنبك ينزلو قتن سهور لا ليل ده دائنا ونلو قتي ونوره بك الآلي لا ليل ده حسكين سأصني ونبك مبينيكم أهلا بيوم الإيد لا ليه ده رانا إيدي شين رانا هاي ورا النبي ما مثله من إيدي إيدي ده أكيد بكي كمان إيدي هاي ورا النبي صلى الله عليه وسلم قال هل في المولود إيدي هنا يا رب صلى الله عليه وسلم رمضان مزيم يوانا سوداك النبي يا أبو وطر رمضان sabwatan lai ya na sallahu ba muna yi ne bayan an alhazai sun gama sun sauko daga aikin hajji mu kun zo mu yi to da ka annabi ya bu wannan wata to da ka yace ba ran idi da za a yi wanda ya kai na idar rabiul awwal arhala bil mauludi bi mahalla zalim mu haqiqa wannan abun haihuwa shine annabi ya sauka a wannan dare irin saukar da tauraron zuhal yayi fihi mahalla zuhali إنه شهر عظيم وتربيع الأول وتعني فبابا الذي عبد الله تعالى به أيد الرحمة الربانية الله يبين دقيقة الرحمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم حقيقة الرحمة الله أبا جيد شكرا محمد صلى الله عليه وسلم الذي بسببه وبيمنه وند سبب شيء النبو النيك سبب البركة السنة وبركاته سبب البركة السنة دي أبرز البارئ الواحد الأحد الله مهلتي مكتيتي بلاتيا ما أصمد أبو النبي دبقاتا لم يلد وند بآهي فابا ولم يولد بآهي فيشبا ولم يكن له كفوا أحد مون بيك ما دشيبا جميع ما أمر من الفجوجات البركة السنة الله يسامد دكا أبند الله يبين لنا دك سامو siyata mai hawal ma'anawiyati abtar da muke gani da ido da wanda ma ba gani da Allah ya safa da ido saboda annabi wal qullati wal sufliyati wanda suke sama a ruhun halitta da wanda suke kasa to Allah ya safa da su ne saboda annabi Muhammad wad dunyati wal ukhrawiyati abinda Allah ya safa a duniya da lahira ya safa da su ne saboda annabi Muhammad wa tilka haqiqatan safiratun wannan abu ne haqiqa ce wacce take tabbatacciya la yashku biha man huwa adhamm nul basirati wanda yake wanda wannan rabo na inna na hasken basira ba zai kokarto ba cewa Allah ya samar da abinda duk abinda Allah ya samar da shi daga hasken annabi wato kaga wanda bai yadda ba
baya da hasken basira kenan duk abin da Allah ya samar ulwi da subuli dunyawi wa ukhrawi ka gani ko hayawi wa jamadi duk abin da Allah ya malaki wa insi wa jinni wa ruhi duk abin da Allah ya halitta Allah ya samar da su daga hasken annabi wanda bai yadda da wannan ba to baya da hasken basira da Allah ya samar sa fala Allah sallallahu alaihi wa sallam qaban shawo ce kai barin ga muku gaba daya din ba dan annabi sallallahu alaihi wa sallam ba ma khalaqa Allah shay'an Allah ma ya ci komai ba wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ba daya ce ba ma aiko ka wa rasulullahi sai dan ka zama rahama ga talikai wallahi ga fi zalika abadan na والله جربت في ذلك ابدا وان ما ذا دوك بابا ko magana bace a cikin wannan har abada fa innama huwa ma'ru karamihi ta'ala wannan tsantsan karamcin Allah ne kurin ya babu Allah ya mu wa bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiko mana wa nabidu mashi'atihi wannan kuma mashi'ar Allah ita ta zartar da haka wa iradatihi azza wa jalla inda Allah ne girma da daukaka ya nufa kenan innama amruhu idza arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun lamarin Allah idan Allah ya so ya tabbatar da wani abu sai ya ce da wannan abin ya zama sai wannan abin ya zama abin mawlidi wa bi isatihi da ikon sa abin mawlidi da haihuwar annabi wa bi isatihi da aiko shi da aka yi hada min ad-dalalati Allah ya shiryar da mutane daga bata da zuwa annabi fa an qadama min ash-shirki wa jahalati Allah ya tsaro mutane daga shirka da kuma jahilci fariqan ihtaruhu al-jannati wasu jama'a Allah ya zabe su aljanna za su wa hazara Allah ya tabar wa Allah Allah ya batar man lam yahtadi bi hadihi wanda bai shiryu ba da shiryar annabi to ya bata ya halaka dan haka manzo Allah ya ce kullukum tadkhulun aljannata illa man aba dukkan ku al'umma da za ku shiga aljanna sai wanda yaki sabai suka ce ya rasulullahi man ya aba wanda zai ki shiga aljanna mun ji ni'imomin aljanna mun ji abubuwa da suke cikin aljanna wanda zai ki sai manzo Allah ya ce man aqa'ani dakhala aljannata wa man asani dakhala an-nar ai shine duk wanda ya bi ni ai abin mai sauki duk wanda ya bi ni zai shiga aljanna wanda ya saba mun ba zai shiga wuta wa sayaru fariqan fi as-sa'ir zai kuma Allah kuma Allah zai wanda ya bata ya kiban annabi Allah zai bi da shi a cikin wutar sa'ir mahabbatan wa rahmatan wannan soyayya ce da rahama wa fadalan da fada wa hikmatan da hikima daga ubangiji wa adalan da kuma adalci la yaf'alu amma yaf'alu wa huwa al-mujid Allah ba a tambaye sa me yasa yayi haka wadansu ya halicce su da rasu wadansu ya halicce su aljanna da su me yasa Allah ya ba a tambaye Allah Allah ya so kun ba a tambaye cewa me yasa ya ga kayan sa ne halicce sa ne fa'alun lima yurid yakata abin da yake ba wallahu sha'a ruka alaman man fil lard kullihim jami'an Allah ya ce ya rasulullahi min zala ya kira mutane zuwa ga Allah ya kira mutane zuwa ga Allah ya so kowa ya shiga aljanna ma wasu ki zala ya ce masa ya rasulullahi karka warar da kanka da Allah ya so da kowa da kowa ya zama mu'mini kuma Allah ne ya riga ya rantsuwa Allah amla anna jahannam min aljannati wan nas ajma'in Allah ya rantse sai ya cika wuta da mutane da aljanu haka nan sai ya cika aljanna ita ma saboda haka wannan alƙawarin Allah ne da ya hakuri ya rasulullahi alhaqu min rabbika gaskiya daga ubangijinka take aman sha Allah yuni wanda ya ga dama ya so ya ba da gaskiya wanda ya so kuma ya kafirce ya kufirce Allahun koran mimman da'a Allahi waye ya fi kyan magana kamar wanda ya kira mutane zuwa ga Allah wa amila salihan kuma ya aiki na ƙwarai qala innani min al-muslimin yace ni ina daga cikin musulmi ba wanda ya wanna wala taqdir hasanatu wala sayyi'atu Allah ba si daidai ba wa aqimu salata bar bin nahar zulban min al-layl haka wato ku tsare sallah a gefan rana da gefan dare innal hasanatu yuzhibu sayyi'ati wa ayyuka suna tafiyar da munanan ayyuka zalika zikrul zakirin wannan fitnatarwa ne ga wanda zasu tarafi
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرتي أنا ومن اتبعني. الله يا رسول الله كذا رسول wannan abu da nake kai ita ce hanya ta wanda nake kira zuwa ga Allah ni da wadanda bisa da basira ni da wadanda suka bi ni wa subhanallahi wa ma ana min al-mushrikeen ya tabbata daga Allah ni ba ni daga cikin mushrikai قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله فقام يا رسول الله ما أبو طالب تابي يهود النصارى kuzo zuwa ga kalma wabadani da tsakaninmu da ku kalma ce guda daya wala ciya wata kalma ce Allah na abuda illa Allah dukkan mu da mu da ku kuzo kan bauta ko amma Allah wala mushrika bihi shay'an kuma kar mu tara bautar wanda Allah wala yatadabbaruna ba'ran arbaban min dunillahi kada shashin mai yake wasu shashi wato ubangiji ba Allah ba ma'ana karkari wani zama Allah ka ba Allah ba misali Allah ya ce ayi kaza wani baya son kaza sai ka bari dan wani baya so kuma bayan Allah ya ce sabar kai wannan ke nan shine Allah ba Allah ba dan da ka dauki Allah shine Allah da Allah ya ce ayi sai kai amma tunda baka ba abinda Allah ya ce yi ba ka ba abinda wani ya ce to ka rike shi rabbu kenan ba Allah ba إن الله لا يغفر أن يشرك به الله ما يغفر توا أتارا بوتو ونن دشي ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء أما أبن دبا ونن با الله نا كفا دهاك أبن دبا متن زي إن دي سابن الله لي كرك كابر تر متن سابو دي سابا الله هو مي جرمان سابن الله سبيكي هو تئرن كبا إرائيكي كرك تي متن كابرين إن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم لكن يقول مجرد تريدنا شواء ولا نكفر مؤمنا بالوزن إذ جائز غفران غير الكفر فلا نكفر مؤمنا بالوزن يا حلبت ألا يافي مكة دكة مسلم بك وأنك أكان ننسى أنا حلبني أبا حرام مر كرك يدى ka kafirta wani bawan Allah musulmi ko mu'mini da wani zunubi da yake yi kar ka kafirta shi da wani aikin zunubi da yake saboda baka san harshen sa ba wal aqibatu lil muttaqina da yawa wani zai tsare rayuwarsa yana bauta Allah a tallahul mahfuz dan mutane sai harshen rayuwarsa ya zo sai ga yayi da sai shiga wuta kuma inda zo a hadisi wani kuma ba abin da yake in ba sabon Allah ba amma a can lahul mahfuzin dan sa'idi ne karshen rayuwar sai ga Allah ya sa ya tuwa musulunta ya bi hanya madaidaiciya to sai aka babu ruwanka duk abin da kaga bawa na yi na sako karkace masa kawai ka gode wa Allah da kai Allah bai sa kana wannan laifin ba dan an ce zanan bai zuba suke daga sama kamar ruwan sama sai wanda Allah ya kiyaye wanda ka same shi a ciki kai masa addu'a Allah ya kudar da shi kai da baka a ciki kuma ka ci gaba da godiya ga Allah da Allah bai sa kana saban Allah ba kuma da muka faɗa wani daga cikin mutanen bani Isra'ila mabarnaci ne wannan mutum mabarnaci ba abinda ba yi na saban Allah sai ya mutu da ya mutu mutanen garin suka dauke shi suka jefa shi a cikin joji sai Allah ya wahayi ga wannan annabi na bani Isra'ila Allah ya ce ya kai annabi na ka je ka dauki wannan ga wani mutum can an je bar da shi a juji ka je ka dauke shi kai masa wanka kai masa sallah na gabarta masa wannan annabi na bani Isra'ila ya barki ya ce ya Allah shin wannan bawa naka me yayi ne ka gabarta masa mu dai a zahiri mun san mabannaci ne na saban Allah amma da mai ka gaba ta masa Allah ya ce ya dauki littafin at-taura sai ga sunan Muhammad sai sun baci wannan suna da annabacin at-taura Allah ya ce to da wannan ne na gafarta masa to da haka a kiyaye gafarta musulmi bare wanda yake la ilaha illallah Muhammad rasulullah yana sallah yana azumi yana zakka yana haji yana bin kiyaye yana karatun alqur'ani yana salatin annabi yana sarar da zumunta yana dukkan alkhairi ka kafarta shi wannan magana ta kafarci ba karamin abu ne
saboda haka a tsaya Allah da bayin sa saboda haka yace saboda haka innal hasanati yuzhibna sayiati wasu wasu kyawawan ayyuka da kai suna tafiyar da munana ance wanda ya nisanci manyan laifuka Allah na gafarta masa kananan laifuka وَبِاجْتِنَابِ لِلْكَبَائِرِ تُغْفَرُ سَجَائِرٌ وَجَلُودُ يُكَفِّرُ idan mutun ya nisanci manyan laifuka to kananan sai Allah ya gafarta masa shine Allah ya ce innal hasanati yuzhibna sayiati kawawan ayyuka suna tafiyar da kananan ayyuka to wa inna rabbaka lashadidul iqab Allah fa shi mai kananan azaba ne ban an saba masa faman yi amal misqal zarratin khairin yara kuma duk wanda ya aikata wani alkhairi ko mai kankantar sa Allah fa zai saka akan wannan abu faman yi amal misqal zarratin sharrin yara kuma duk wanda ya aikata wani mummuna abu ko mai kankantar sa Allah zai saka masa da shi nabi ibadi ani ana ghafurur rahim wallah ka zaya wa bayina fa ni ne yawan gafara ne mai yawan jinkai wa ana azabihi wal azabul alim ba ya musu ba azaba ta mata da tsanani ba wa yahzukum allah nafsuhu allah ba na zaya muku ko bayin sa ku kiyaye shi fa wallah raufu bil ibad ne rangume ne da bayi wa hakaba da wa alayka haka dai abun ke tafi القران الكريم هذا القران مي جرما مليء بمثل هذه الايات وتشكيك ده irin wannan ayoyi na gafara da azaba kai kaza Allah zai gafarta maka in kai kaza za ka gaba da bishin Allah da azabarsa Allah tawassul na farallahi alwasi'u ho me Allah tawassul na farallahi alwasi'u wato wanda take suranta mana ayoyin qur'ani cike suke da abubuwan da take suranta mana farala Allah mai yalwa wa adalahu alqa'im tana ayoyin alqur'ani suna nuna mana irin adalcin Allah wanda yake madaidaici fata wajahu mutawaffaq ila alhalq ta'ala wanda Allah ya muwafaqa sai fuskanci Allah madaukakin sarki bisidqin da gaskiya wa imanin da imani wa jiddin da kokari wa ikhlasin idan Allah aradana fil hafl war rajaa yayin tsoro koraya ko an karba ayyukan nashi ya shiga aljanna yana jin tsoro to ko ba a karba ayyukan sa ba wuta da shi ya dinga yin haka ya zama ko bayin raja wa qalbi kun misala dahiri idan kana ibada to ka tsaya tsakiya idan ka dubo wani abu sai ka ce kai aljanna da zan mun shige ta in ka kalli wani abu kuma ka ce kai aljanna nan ko za a shige ta to haka ake so kar ka tsaya a tsaya ka ce a ai aljanna za a koma baka kallon wato wani janibi ka dinga kallon wannan janibi ka dinga kallon wannan janibi في كل وقت او اوقات الامر الاربع حدودتي اقوى ده لوقتي ده cikin lokutan rayuwarka da aka iyakance maka Allah ta'asibuha jamidatan lokutan rayuwarka kana ganin ta kamar abu ne sanarare baya motsi wai ta majalis marar sahaba rayukan naka lokacin da ka wuce wai ke kamar inda ka san girgije ke wucewa wasta amfani da lokacin ka taribaci zamanin ka da lokacin ka wasta'inu bi sabri was salat ku ne mu taimako kuma da hakuri da sallah da yin sallah wa alaikum bi gawat wal warahati inna umarta ku dinga sammako ku dinga yammata wa shay'in min al juldati da wani abu ma na da dare ku ibada wa alaikum bi kasr zikrillah ta'ala inna umarta ku dinga yawan ta zikirin Allah madaukakin sarki wa salatu ala rasulillah sallallahu alaihi to da ku wani zikiri wani tuta ce ta wani ta wanda aka ba shi zikiri an ba shi tuta ta wani taga washi arun billahi billah kuma wato alama ce ta masana Allah ita ce arshi arun su kamar riga an gasa mutanen Allah da zikiri aka san su wa afar zikiri la ilaha illa Allah ani zikiri ne la ilaha illa Allah zikiri ne shine ma da amma mafi bicin zikiri shine la ilaha illa Allah kama fil hadisi kama inda yazo a cikin hadisi amma da wa mar goma ta zikiri amma da wa ma ta zikiri da dawama zikiri ne in ka dawama yawan zikiri ya sunil abudin zikiri ma al huduri to zikiri zai tabbata gabawa tare da huduri abe dawamin huduri idan kuma kana huduri ko da yushe kana zikiri kana dawama huduri tahsul lan gaba da sawa amma sai wa ta'ala kake wa gaban wannan Allah shine zai same ka
wadkur rabbika idha nasita ka ambaci ubangijinka sanda kamanta da kamanta da shi ai idha nasita kullu ma siwa in kamanta dukkan wani abin da ba hannun sa idan kana wurdi idan kake to huluri idan kana wurdi ka maida hankalinka akan abin da kake karantawa in zaka iya ka dinga halarto ma'anar abin da kake karantawa in ba za ka iya ba ka dinga halarto abin da kake karantawa a wurin wurin shi ake cewa huluri don haka yan tijjaniya shi tijjaniya ba mu idan muna ibada kowace irin ibada ce ko wurdi ne ko karatun alkur'ani ne ko sallah ne kowane abu kake idan ka yi shi zuciyarka na ta yawo kana tunanin can kana tunanin nan kana tunanin can kana karanta wurin nan ba huluri ba nutsuwa to sai karanta in ka gama sai karanta jawara kawa uku wannan jawara kawa uku ta dauke maka wannan rashin nutsuwar zuciyarka da abubuwan da kake karanta amma fa sai dan tijaniya wanda ba dan tijaniya ba ba a yi sai karanta wannan jawara uku ba dan tijaniya duk ibadar da kake yi ba tunani kana tunanin wani kayanka ya tafi ko yanzu ya isa ko kuma ko yanzu an siyar ko wanda ya taɓa kuɗin nan ya zo ko kuma in an gama za a turo min kuɗin kana ta dai tunani a zuciya kana ta karanta wurde ba huluri to in ka gama a fiye da zanen sai karanta jawara kaba uku Allah sai maka jaburo na wannan rashin hulurin da ka samu da ba ka samu ba. Wabe da wa min lagaibati idan kuma ka dawo da gaiba a cikin Allah ta haqqu zikira to zikirin da kake sai tabbata wa zakaina wal mazkura haka nan wanda kake ambata da abin da kake ambata sai zama ya tabbata wa anna illa rabbikal muntaha da duka zuwa ga ubangijinka ne zalika bi anna Allah wal haqq Allah fa shine al haqq gaskiya wa anna ma tad'u min dunihi al ba'in wani abu da kuke bauta wani ba Allah ba wannan bare kariya ne ba gaskiya bane wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadallu annahu wahidun wa fi wani abu an ka duba akwai aya akwai hujja akwai dalili da ke cewa dai Allah shi ɗaya ne kawai abi zalika tajidu ta'ala saboda haka in kana haka ne zaka samu Allah madaukakin sarki amman wajadahu fa qala shay'an wanda da ya samu Allah bai rasa komai ba amman fa qala wajada shay'an wanda komai samu Allah ba komai ya samu bai samu komai ba Ilahi ma za wajara wa ma faqada ya ubangiji na me wanda ma za wajada man faqadaka wanda ya rasa ka me ya samu ne ya Allah wa ma za faqada man wajadaka wanda ya same ka kuma me ya rasa wanda ya samu Allah ya samu komai wanda bai samu Allah ba bai samu komai ba wa ma tan ukhra wani lokaci kuma in jawo wa anni wa ayyu al ihwatul mu'minina inna muku murna da farin ciki ya ku yan uwa mu'minai was'alallahu lakum jami'an wa lil muslimin dukkan ku inna mu'mina roƙon muku Allah gabaki ɗaya da musulmi gaba ɗaya fi sa'il al ha'an al alami inda dun musulmi suka a dukkan duniya at tawfiqa inna muku roƙon Allah Allah muku muwafaqa wal yumna inna muku roƙon al barka wal hayra inna muku roƙon al khairi wal barakata inna muku roƙon al barka kama aduhu min kulli qalbi kama Allah kaman da shi yace ha mai inda nake addu'a daga dukkan zuciyata ay yaqtibun nasar muzaratan lil muslimin Allah ya tabbatar wa da muslimai nasara walil mai qalbi walil arabat lil ma'arakata haka laraba su kuma Allah ya tabbatar musu da nasara ga yaki da suke adda'iratu bainal kubr wal iman yaki da suke tsakanin kafirci da imani da musulunci wa finara lil shanibi wabin haka nan da yaƙi wanda yake tashi bani al-mushrid az-zalimin wanda yake tsakanin az-zalimai masu shishigi Allah da naka faru min bani isra'il wanda yake tsakanin daga bani isra'ila wabin al-arba allazi ukhrija min diyarihim tsakanin larawa wanda aka fitar da su daga gidajensu su ne falastinawa wa tuhibat amwaluhum aka kwace dukiyoyinsu wa hulikat sabatinuhum aka kona gonakinsu doktu shi bat ararihim aka kwace musu kasashensu da gidajensu wata ararun rujalan wali nisa'an suka watsu mazansu da matansu wani lidayen niran al'aruri suka bujiro suka bujiro ga wuta ta ta kiyaye an kore ka daga gidanka an kore ka daga garinka an kwace dukiyarka an kwace gonarka kamar yadda ya ke a Isra'ila
انها والله لكاثره توجه والله wannan musiba ce babba wahum iwaduna fil islam babba da aka wannan abu ɗan uwanmu ne ba na musulunci wal insaniyatu uwanmu ne na mutuntaka mutane ne su mutane ne mu fala qallam min du'a ilahum babu mafi kankanta abin da zame wa'annan da wannan bala'i ya same su kuma a ce mu musu addu'a wa itmamu bihim da kuma himmantuwa da su wa biqarayahum mu kuma kula da matsalolin su su wannan larabawa da akora da gidajen su aka kwace aka dade ta su aka kore su daga garin su mu dinga musu addu'a fal muslimu awwal muslimu dan musulmi inda dai yake dan uwan musulmi Allah ya zalimuhu musulmi ba ya zalunta musulmi dan uwansa wala ya hazuluhu musulmi ba ya tabar da dan uwansa wala ya zalimuhu wala ya zalimuhu ko mana kuma ba ya ni kashi zuwa ga abin da zai cuce shi inda musulmi ne wa qad qutul lakum qabla amaini to ce na faɗa maka tun ka wannan da shekara biyu da sar gabata innahu idha hada juz'un min al-ardi al-muslimin ba ma yi wani yanki daga kasar musulmai waya hada hijab ala kulli muslimin yaki faya wajen ga dukkan musulmi hatta yatima taharir yanci ya zama ya cika wa annal qulla sharifa mu'allama baba ganin wato qudus wacce take madaukakiya ma zalal mutaram min al-qibal al-yahudi ta bushe ba har yanzu amamaye take daga wajen yahudawa wa annal masjid al-aqsa al-mubaraka ba wannan masallacin al-aqsa shi ma mai albarka mahadar yam bil haram bab al-yahud wato orta wa ake za a yahudawa suna ta za su rushe wannan masallacin qudus ne wal yahudu mushkilatul mashakili kada yahuda sune fa matsala ta dukkan matsaloli fil alami a duniya gaba ɗaya sune matsala wa mallami arba haqiqatuhum wanda bai san haqiqar yahuda ba amma wake fa hum min al muslimin ya yi su take da fukanan musulmi ba fa qailu buhari kitabillahi ta'ala duban ta mu Allah shi da alqur'ani zai sanya muke da su ya suke da mu qala azza wa jalla Allah mai girma da daukaka ya ce لَسَيَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَذَابًا لِّلَّذِينَ آمَنُوا الْيَهُودَ وَاللَّهِ إِذَا كَسَامُ وَنَدَسِكَ مَفِي تَرَنَن غَابَا غَمُسْلِمِينَ سُنَّ الْيَهُودَ وَلَكِنِّي مُبْتَغٍ بِالنَّصْرِ أَمَّا شُوَجِ إِنَّا تَبَّتَرَ إِنَّا سَكَنْتَ شُوَجَ النَّصْرَ كَنَنْ زُوَا أَرَغَمِ سُؤَالَ وَالْأَهْوَالَ هَذَا مُنَ حَالَ إِلَى رَبَّ رَزْقِ تِينَن غَابَا بَاسِ نَصْرَ وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا سَبَقُوا إِنَّهُمْ لَيُعْجِزُونَ kurtuba an sun sha a ba su sha ba innahum la yajizuna ba su zama sun gaji yadda mu da barin jaya da su insha Allah za mu ba barin jaya a kansu laqad ta'ala rabbus samawati wal ard ma bu ubangijin sama da ƙasa ya sanar la ya ba'athna alaihim ila yawmil qiyamati wallahi Allah zai aiko musu nan da zuwa tashin alqiyama banya su mu su al'azabi wanda zai dantsa musu azaba mummuna su dawo warri buhari fi sahihi buhari ma ya rubuta a cikin sahihi buhari an ibra ummar rabiyallahu an ibra allah ta'ala wa hamha daga abdullahi dan abdullahi dan umar allah ya dade su annabi sallallahu alaihi wa sallam qala to manzo allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce tuqatul yahuda atata bid'ahum za ku yaki yahudawa har wannan su zai koye wara alhajar bayan dutse fa ya qulu la abdullahi hafa yahudin warai faqtulu sai dutsen da ya koye a bayan sai ce kai bawo Allah zo ga wannan ya koye a bayana wa fi ana bi wa tajalla wa anhu kama shi ka kashe sai ba ka shiga na tabbatar da akwai nasara tunda ga abin da annabi ya faɗa annabi ko Allah ya dubi wannan hawa in huwa illa wahyin yuha to da ka tabbata la rabba sama zara kan yahuda wa fi an abi wa tayyallahu wa cikin sayyid al-bawari ne an karbo ga abu wa Allah ya kada shi an rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala anzalna sallallahu alaihi wa sallam yace la tuqatu as-sa'atu al-qiyama barat tajiba hatta tuqatu al-yahuda hasakun ya yahuda hatta yaqul hadari wa ra'u al-yahudi har dutse sai ya fadawa musulmi wanda ba yahudi ya je koye a bayansa ya musulma ha ba yahudi warai fatiltuhu kai zo kai musulmi ga wani yahudi ya je koye a bayana zo ka kashe shi amma an ta'ammala hadha alhadithaini to duwa ne lura da wannan hadisai guda biyu Abdullahi ibn Umar da na Abu Hurairah
tahqana anna nazara ati la raiba fihi bi idhnillah sai cewa ya taimakon nan da tsakanin Laraba da Yahudawa yana nan zuwa da idhnin Allah wa anna qallam alqatil alfatilati sadaukai na wannan yaki da ake mai rabawa tsakanin Yahudawa da Larabawa hum ibadallahi muslimin bi haqqin bayan Allah ne musulmi bi haqqin da gaskiya wallahu mas'ulu Allah shi muke roƙon ji an inji shawarun an yi duƙuna wa iyakun aman hisban mubaraka Allah arzuta mana shekara mai daɗi mai albarka mai yabanya wa ayyadal muslimi ilay ta'ala raddan jamilan Allah in muna roƙon sa Allah ya dawo da musulmi bisa ga hanya dawowa mai kyau wa ya hafazana muna roƙon Allah Allah ya kiyaye mu wa ya hafaza awrada Allah ya kiyaye ƴaƴa wa ya awrada awrada jami'an bil iman ƴaƴa duka Allah ya kiyaye mana su da imani wa sallihum bil ibad bil ikhlasi kuma muna roƙon Allah Allah ya sa ƴaƴan mu su yi su samu makami na ilimi da aiki don Allah wa ma zalika ala Allah bi aziz wannan ba neman buwari ga Allah ba Allah ya iya yin haka ƴaƴan mu su zama malamai da dani ko su zama masu aiki don Allah ayyuhal ihwatu kowace ya ku ƴan uwa daba idukum idunan za ku na rubu da awa da ya daɗi wa kullu amin a kowace shekara wa antum bi hayrin wa salam ibrahim ibn inyas salla ala sayyidina muhammad lil fatih al ma'am wal ghawaqat lil ma sabaqa nazul alik bil haq ولا هادينا صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.